An ɗaura auren Yusif Muhammadu Buhari da Zahra Nasiru Bayaro a garin Bichi kan sadaki Naira 500,000. Aminu Ɗantata ne wakilin amarya yayin da Malam Mamman Daura ne wakilin ango. Ministan sadarwa Malam Ali Isa Bantamu ne ya ɗaura auren na Yusuf da Zahra. An ɗaura auren ne da misalin karfe 2:38 na ranar Juma'a. Manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa da suka halatta da gwamnoni da 'yan majalisa da ministoci da dai sauransu. An tsaurara tsaro a gidan sarkin Bichi da kuma masallacin Bichi, inda a nan ne aka ɗaura auren Yusuf ɗan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da Zahra 'yar sarkin Bichi Nasir Bayaro. Haka kuma akwai jami'an tsaro a duka cikin garin Kano. Jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa ne ke kula da al'ummar tsaro a gidan sarkin Bichi da kuma masallaci da aka gudanar da ɗaurin auren. Sannan tun daga cikin birnin Kano har zuwa Bichi an ajiye jami'an tsaro na soji da 'yan sanda a kan tituna da dai shauransu. Sojoji da 'yan sanda da jami'an farin kaya na DSS su ne suka fi yawa, sai dai akwai na civil defense da kuma road safety. Ana tsabtace garin Bichi saboda shagalin bikin. Wakilin BBC da ke garin Bichi ya shaida cewa tun daga safiya aka fara share titunan Bichi da kofar shiga gidan sarkin. Ya kuma ce ana iya ganin jama'a masu musamman ma jami'an gwamnati 'yan sanda sun yi dandazo a wuraren masu shayi domin yin kalaci. An saka alamar ba da tazara a cikin masallacin Bichi. Mutane za su tsaya ne kawai a wajen da aka saka farar sheda. Ɗaruruwan manyan jami'ai mutane kama daga jami'an gwamnati zuwa sarakuna sun halarci wannan ɗaurin auren. Duk otel-otel na Kano sun yi cikar kwari, har ta kai wasu manyan jami'an gwamnati da wasu shugabannin hukumomi tsaro sun rasa otel ɗin da za su sauka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha, muna roƙon ka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗu a wani shirin na gaba.